Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da kuka sani ne Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikacin wannan channel mai albarka wato Takama TV. A yau za mu yi magana ne akan wasu abubuwa da suke damun mu a social media. Dalilin da ya sa ma na sanya wa wannan bidiyo nawa title suna yadda ake hacking. Da yawan mutane suna fama da matsalan hacking. Kana zaune sai ka ga an yi hacking ɗin Facebook account ɗinka, ko kuma an yi hacking ɗin Instagram account ɗinka, ko kuma an yi hacking ɗin Google account ɗinka. Gaskiyar magana shine mu kanmu wanda ake yi mana hacking muna fama da wasu matsaloli. Sai ka samu mutum ya buɗe account kusan guda 3 yana using one password. Wannan babbar matsala ce da zai fuskance ta. Sannan kuma rashin ɗorawa account ɗinka strong password, wannan ma babbar matsala ne da take jawowa a yi mana hacking cikin sauƙi. Menene strong password? Strong password yana nufin cewa a duk lokacin da ka tashi za ka gina password ɗinka, ka gina shi akan abubuwa guda 3. Na 1 alphabet, na 2 numbers, sannan na 3 dole a samu symbols a ciki. Wannan tsarin yana ba wa hackers matuƙar wahala ganin cewa sun yi hacking ɗin account ɗinka. Sannan kuma akwai procedures da zan nuna mana yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Zan nuna mana su ta yadda idan ka bi su insha Allah ina tunanin cewa matsalan hacking ɗin Facebook, WhatsApp, Google account ɗinka insha Allah ina ganin dai ka magance su. Mu fara da Facebook. Idan muka ɗauki Facebook, mutane da yawa suna fama da matsalan hacking a Facebook, musamman wayanda suka yi ɗora password ɗinsu a lambar wayansu. Sometimes mutum zai buɗe account na Facebook sai ya ɗora lambar wayarsa ita ce password ɗinsa. Gaskiyar magana shine wannan kuskure ne kuke yi. Yana sauƙaƙawa hackers ganin cewa sun yi hacking ɗinku. Amma dan Allah kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina roƙonka idan yau ne farkon shigonka wannan channel ɗin tamu mai albarka, dan Allah ina roƙonka alfarma da in ka duba ƙasa akwai wani jan rubutu subscribe, dan Allah dan danna mana shi koya. Mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda da nace mu shigo cikin shirin domin ganin yadda zaka kare account ɗinka daga hackers. Abinda za mu fara da shi shine za mu nuna maka yadda zaka gyara Facebook, zaka kare Facebook ɗinka daga hackers. Abinda za ka yi shine za ka taho kan Facebook ɗinka kamar haka, za ka danna a kai. Idan ya buɗe haka, za ka taho kan wannan abun, wannan yanka guda 3. Za ka tabbatar da ka zo kan shi ka danna. Zai nuno maka guri kamar haka. Za ka zo ka kan settings and privacy. Za ka danna. Idan ka danna zai nuno maka another options kamar haka. Za ka sake danna kan wannan settings ɗin. Abinda za ka yi shine a nan ya nuno maka wannan gurin. Za ka taho kan security and login. Za ka danna kansa kamar haka. Idan ka danna za ka zo ka daidai kan nan inda aka rubuta 2-factor authentication, shi za ka taɓa kansa. Wannan 2-factor authentication za ka danna kan shi. Abinda za ka yi a nan shine zai tambaye ka select security method. Ka zaɓi security method ɗinka da kake so. Sai mu zaɓi kamar text message, haka kenan. Sai mu zo mu kan nan, sai mu continue. Bayan mun yi continue, da yake ni na riga da na rubuta number waya na, kai idan baka rubuta ba zai nuna, za ka zo kan wannan add phone number, sai ka taɓa kai, zai nuna ma inda za ka sa number wayanka sai ka ɗora. Da ka sa number wayanka zai nuna maka kamar yadda na wannan yake haka. Sai ka danna continue. Ka danna continue zai kawo ka wannan gurin. Zai mu jira shi domin za su turo mana wasu code ta kan layin mu. Yauwa ga nan code ɗin ma sun shigo. Abinda za mu yi a nan shine za mu zo mu duba code ɗin gashi nan a sama akan wannan message 196057. Za mu rubuta shi a nan 195067. In ka tabbatar da ka rubuta shi haka 1960
57 kamar yadda nawa suka turo min haka. Kawai abinda za ka yi a nan shine za ka zo kan nan za ka yi done, sai mu zo mu kan continue, sai mu yi continue. Za mu jira shi gashi nan haka, sai mu zo mu kan nan get text notification about message post and more. Za mu iya barin sa a kashe, sai mu zo mu danna done. To shikenan mun riga da mun ɗora wa account ɗinmu security ta yadda babu wani mutumi da zai zo yi ƙoƙarin hawa account ɗinka ba a sanar da kai cewa yana ƙoƙarin hawa ba. Za su turo maka ta text message cewa ga wani nan yana shirin hawa account ɗinka, kai ne? In kai ne za ka ba su answer yes, in ba kai bane kuma shikenan za su blocking ɗinsa out. To kaga daga haka account ɗinka ya tsira. Amma mafi gaskiya ina ba mu shawara cewa mu mai da duk wani security mu na password ɗinmu strong password gaskiya, domin shi ma yana matuƙar taimakawa wajen kare mana Facebook ɗinmu. Na gode sosai. Wannan shine abin da za ka bi ka kare Facebook ɗinka daga hackers. Yanzu kuma mu gangara zuwa Instagram mu gani me za mu yi domin kare account ɗinmu na Instagram daga hackers. Mu je mu gani. Kamar yadda muka ce muka nuna muku yadda za ku kare Facebook ɗinku, yanzu kuma za mu tafi Instagram domin ganin shi ma yadda za mu kare shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai abin da za ka yi shine za ka taho kan Instagram ɗinka kai tsaye ka shiga. Kana buɗe shi abin da za ka yi shine za ka taho nan ƙasa kan profile ɗinka. Idan ka taɓa shi ga nan yanka guda uku irin na Facebook ɗin nan da muka nuna muku, za ka taɓa kansa. Za ka gangaro ƙasa ga inda aka rubuta settings a nan, za ka shiga. Kana shiga kan settings ga nan security, za ka ga inda aka rubuta security ka shiga. Kana shiga shi ma gashi nan mun lura za mu ga two factor authentication, shi ma kamar yadda muka nuna muku na Facebook, shi ma za ka taɓa kansa haka. Bayan ka taɓa shi zai nuna maka wannan gurin kamar haka get started. Abin da za ka yi shine za ka ɗora shi haka. Shi ma nan za mu zo mu kamar haka, za mu gani text message, za mu danna shi, za mu buɗe shi haka. To abin da za mu yi a nan shine ga nan lambar wayar mu ta bayyana a nan gurin. Idan ba ta bayyana ba kai za ka je ka rubuta naka. Ni da ke na riga da na ɗora ta wani ko ga ta bayyana. Abin da za ka yi a nan shine next. In ka danna next za mu jira shi kamar haka, domin shi ma za su turo code. Yawa ga nan ma code ɗin sun turo code guda 6. Gashi nan 90, in ka lura za ka gan shi a sama gashi nan 902. Sai mu zo mu rubuta 902 sai kuma 615 kamar yadda suka turo min nawa. Gashi nan sai ka zo kanan gurin don. Bayan ka danna don zai nuna maka cewa yana scanning. Gashi nan haka yana scanning, yana gamawa shikenan. Abin da za ka yi a nan shine gashi nan sun nuna min your phone number ending in 3180 was added to your account. We will now ask for a login code anytime you log in on phone or computer we don't recognize. Gashi nan idan wani ya kokarin hawa, idan ba su gane ba za su turo maka message kenan, sai ka yi done. Shi kuma gashi nan ya nuna maka recovery code ɗinka, ba kamar na Facebook ba. Shi gashi nan ya nuna maka recovery code ɗinka. Wayannan abin da za ka yi a nan shine kawai za ka zo za ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot ɗinsa shikenan ya hau kan wayarka. Idan yawa gashi nan kamar yadda ni yanzu ya hau kan wayana, zan ajiye hoton nan ko ma dai zuwa gaba idan wani kokarin attempting zai hau mini wannan, to ina da recovery code a hannuna wanda zan dora in yi maganin sa. To ina ganin wannan kenan na Instagram. In kai haka to insha Allah ina ganin Instagram ɗinka ya samu kariya daga hackers. Yawwa madalla, yanzu na nuna muku na Instagram, na nuna muku na Facebook. Yanzu kuma abin da ya rage shi ne mu je mu Google account mu gani shi ma yadda za mu kare shi. Mu je mu gani. Kamar yadda muka nuna muku na Facebook, Instagram, yanzu kuma abin da ya rage na ƙarshe shine Gmail account.
wato Google account kenan. Za ka taho ƙasa, za ka zo ka nemi ina Google ɗinka yake, kamar nan kenan, gashi nan. Za ka taɓa kansa haka, zai nuna maka guri kamar haka. Abinda za ka yi shine za ka taho kan wannan more ɗin, za ka taɓa kansa gashi nan. Abinda kawai za ka yi a nan shine za ka zo ka kan nan, in ka taɓa zai nuna maka manage your Google account. Shi za ka taɓa kansa haka, zai nuna maka guri kamar haka. Idan ya nuna maka guri kamar haka, abinda za ka yi shine za ka ɗan ja gefe, za ka ga inda aka rubuta security, ma'ana nan gurin kenan, za ka taɓa shi. Idan ya nuno maka haka, kawai abinda za ka yi a nan shine za ka zo ka daidai kan nan two-step verification, za ka taɓa kansa kamar yadda na yi. Zai tafi loading, zai nuno maka guri kamar haka, yana tambayar ka, ma'ana ka sa password ɗinka. Abinda za ka yi a nan shine za ka rubuta password ɗin Gmail ɗinka kamar yadda na yi. Kai ma za ka rubuta naka daidai. Za ka zo ka nan gurin, kawai za ka taɓa next. Idan ka taɓa next, muka ɗan jira shi haka, zai nuna maka zaɓi kamar haka, gashi nan. Kawai za ka taho kan wannan voice or text message, za ka taɓa shi haka, za ka shiga setup. A daidai nan gurin za ka zo za ka rubuta number wayarka kamar haka. Kai ma ka tabbatar ka sa number ka daidai. Za ka zo ka ƙasa da aka rubuta ne haka, na taɓa next, zai nuna mini invalid. Da yake dai ni na riga da na yi ne, shine dalilin da yasa yake nuna mini invalid. To amma kai da baka yi ba, zai nuna maka ya wuce, sannan zai nuna maka code kamar yadda na maka bayani a can. In dai ka fahimci wancan, insha Allah wannan ma zai zo ma da sauƙi, tunda na nuna maka yadda na shiga. Ni da yake na yi ne, to babu hali na ƙara yi yanzu, na riga da na ɗora nawa. To da fatan dai kun fahimci bayani na kamar yadda na yi muku shi. Yawwa, amadalla, da fatan dai kun fahimce ni yadda ya kamata. Duk idan ka ɗora wannan account ɗin naka wannan security, na tabbatar da cewa gaskiyar magana shine ƙananan hackers ka riga da ka fi ƙarfin su, domin manyan hackers kan babu yadda muka iya da su, kuma su kan ma ba za ma su saurari account ɗinka na Facebook wani waye ba. Su manyan hackers, su damuwarsu su yi hacking ɗin kamfani da za su samu kuɗi. Sun yi hacking ɗin ƙaramin account ɗinka, me ribar su? Ƙananan hackers ne suke zuwa su yi ta yi wa mutane hacking na account ɗinsu na Facebook, Instagram da kuma Google account. Dala idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu na yau, muna buƙatar dala wannan alamar like ɗin, dala ɗan taimaka a danna mana ita dala, domin shine ƙarfin gwiwarmu na ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode.